Assalamu alaikum mahaifina. Yau na zo da muyi magana, magana ce ta rayuwa na. Kusa da kai za na zauna. Allah sarki babana, baba ne da ayi mini aure. Na yi girma da hankali, baba ayi mini aure. Baba ayi mini aure. Ayi mini aure. Baba ayi mini aure. Ayi mini aure. Baba ayi sa aure. Mari shiga. Mari kitse nan waje. Kitse nan waje. In baba ya ki mini aure, zan tashi ne da sauri. In je in baka kyauran baba ta tafi da aure. Yayancin. Kai, Usman gyara da nan. Mama na zo gurin kike ma ki sani. Magana ce ta wani zan yi tuni. Maganar auren da kika ce za ki miki. Kika so sai na hankali sannan ko za ki mini aure. Yanzu na girma mama, gobe zai iya noma. Na yi hankali mama ki dube ni da kyau, ki mini aure. In ko kike ki mini aure mama, tun da dai na yi girma mama. Sana je in sayar da gonan baba, kai sadaki. Gidan su wacce da ke so kusa, ai mana aure. Aure. Ai mana aure. Mama. Mana aure. Ai mana aure. Ai sa aure. Ai mana aure. Baba na sa aure. Ai mana aure. Zaje idan na yi aure. Mata da mata su yi aure. Ashe su ji daɗi. Duba amarya da ango, na ga suna ta nishaɗi.